Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Ina wanda suke so su shiga ban ɗaki su yi toilet amma ina abin ya ci tura. Yau ma na kawo muku sabon exercise wanda in dai har kana son kai bayan gida amma abin ya ci tura baka samun sauki yayin bayan gidanka. Me kake jira ka gwada wannan exercise din? Insha Allahu zaka samu sauƙin yin bayan gida. Malam Muhammadu ka gwada mana mu ga yadda za a yi wannan exercise din. Da farko zaka dunkula hannunka, sannan sai ka ɗora ɗan yatsunka guda 4 akan wannan ɗan yatsun da ka dunkule, sai ka samu babban ɗan yatsan ka ringa murzo shi daga ƙasa kana zuwa sama. Shi ma wannan exercise ɗin ana so a ringa gwada shi kamar sau 100 ga wanda suke kasa yin bayan gida a cikin kwanciyar hankali. Insha Allah idan ana yin wannan exercise ɗin za ta sa kwakwalwarka ta lissafa kuma ka samu sauƙin yin bayan gida. Kai liking, kai commenting, kai sharing, sannan kai following din Kharadhe Health Center a dukkanin social media domin ka samu tips da kuma ilimin kala-kala wanda suka danganci lafiyarka a harshen Hausa kuma kyauta. Na barku lafiya, sai anjima.